ai ko ba gaya masa shi ya san dai mun kare wa na ga mu amfani da lokacin mu rayuwar mu yana da wahala wallahi mutum an sa mutum cikin likafa ne tuna waɗannan abubuwan ne wasan yara ne waɗannan abin da Allah baya so abin da aji ne ce baya so kallon faskanci da lalacewa baya kawo alheri menene a cikin waɗannan dabbobin rayuwar dabbobi a doki sirara ana shi sha'awar man kallon sa yawa ba shi da wani amfani sha'awar da kake ganin wacce yana ta kallon sirara zai zama sha'awa mai fita zuciyarsa ba shi da wani amfani kowane abu yana alkhairu umur ausatuwa kowane abu yana bukata yi shi akwai hankali a ciki a ringa kallon sirara a ringa kallon dabbobin da suke da turawa mutanen kirki turawa ai ba sa wannan wanda suka ci gaba da yin girgi suka tura shayatin ne suke waɗannan abu kai musulmi ka sai kana ta tsirara da kallon tsirara da aikin dabba dan akuya kullum aiki ka kenan ne ya amfani sa mu da addini mu ya bari da maka aure mu na wasulasa urba kai zaka zo ka ta bata lokacin ka da wani shanin tsirara shanin fitina Allah da ya kiyaye amin haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.